An haifi wannan yaron da gemu. Babansa yana wasa da shi sai yaron ya rike hannun babansa yana murɗa ya karya hannun babansa. Babansa ya kama iyo yana iyo. Baban nashi sai mai wayo ya aske mai gashin baki kafin ya juyo ko yana ƙara kallon yaron sai ga wannan gashin bakin ya ƙara dawowa. Bayan kwana biyu yaro ya fara girma sai ya kashi gun likita domin ya gwada yaron. Yana bugan mai ƙwari yaron yana dukan likita sai ga likitan a ɗaya ɗakin ya fasa gini ya fice. Yaron iya leƙe zai saci amsa kawai sai gano takarda da amsa take kawai da bayan ya gaba kafa kawai ya ƙona takardar da idan sa saboda yana da ƙarfin fawa ne. An haɗa wasan bal da ƴan makarantarsa kawai ya ga ci ya ƙi kawai ya dinga yin wani abu sai gashi ya ci wannan bal ɗin bayan ya ci babu wanda yake masa murna saboda ganin yanda sai gashi ranar zagayo haihuwarsa ta iya sun mai kek sun mai komai amma babu abokansa babu wanda ya zo kawai ya gama yin addu'ar da zai kawai sai ya busa wannan kek din yana busa sai gashi a fuskar iyayensa. Bayan wannan Lopez ya girma ya fita ga sahun yara ya koma babban mutum shi dai bai wasu saba da domin yana iya gyara guri a minti ɗaya kuma ya zauna ya huta. Bayan wannan wata rana iya zauna a tashar jirgi kawai sai ga wani jirgi ya zo wuce ya rasa control ɗinsa jirgin nan ya wuce da gudu wani jirgin nan yana da matsala. Bayan ya ji wuce jirgin kawai ya fuskanci wannan jirgin yana da matsala kawai ya bi jirgin nan da gudu bayan ya bi jirgin nan da gudu haka da bai wasu ya zo wuce jirgin bayan wuce jirgin sai ya je ya sha gaban wannan jirgin kawai ya tare gaban jirgin ne ya tare shi yana so ya tare shi kamar so man haka yana tare kawai jirgin ne ya ƙara ya buge shi bayan haka jirgin nan da ya buge shi kawai sai ya makala cikin gilatsin jirgin nan daga nan fa sai ya sauka bayan ya sauka da wannan jirgin kawai sai ya je ya tare gaban jirgin nan can gaba ai ko ya jawo igiya ya daure gaban jirgin ya tare jirgin nan da wannan igiya bayan tare ta sai ya je bayan igiya ya tsaya ya tare igiyar nan sai jirgin yana zuwa idan ki wannan igiya daga nan fa jirgin fa ya tsaya sai ba dan wani mutane da wannan jirgin ya koma da baya ya koma inda ya fito daga nan fa jirgin ya tsaya ita ba ki wannan mutanen haka cire hula dan ka gane shi isa hula rufe kansa kawai ya tsere.